To alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwaye gagara misali. Mutane sun mun tawili akan laƙani wanda na bada na hana zina. Wasu suna tambayo na wai mecece bushiya. To masha Allahu, wasu bayan Allah sun sa a hada masu ga bushiya, an samo ta ga ta kamar haka. Wannan ita ce bushiya. Wannan ita ce bushiya. Wannan ita ce bushiya. Waɗannan su ne ake kira bushiya. In baka san su ba, idan akwai mafarauta ko maharba a inda kake, ka sa su nemo maka bushiya mai rai, sai ka zo ka yanka ta. Idan ka yanka ta, za a feɗe ta. Wannan ƙayai da ta cikinta ita ce ake ɗauka ake haɗa wannan abu da shi. Waɗannan akwai bayan Allahn da suka nemi a taimaka masu domin abubuwan da suke yi ya ishe su, da Allah a taimaka a haɗa masu, su ba za su iya haɗawa ba. To bakin gwargwadon misali gashi Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya ba mu iko da dama, mun fita an samo masu bushiya. Wannan ita ce ake kira bushiya, ga ta kamar haka. Wannan ita ma bushiya ce, ga ta kamar haka. Wannan ita ma bushiya ce, ga ta kamar haka. To idan ka samu wannan, za ka samu ɗan ɗa na kalgo, ɗan ɗa na kalgo wanda ya bushe, shi ake haɗa wannan laƙani da shi. Bushiyar ita ce ke zama wahala, amma in ka sa mafarauta ko maharba za su samo maka bushiya in Allahu ya yarda. A daure a jaraba wannan. Dalili ko fasadin da mutane suke yi yayi yawa. Ka iya tuna cewa kana da rayuwa, yakan iya kai kasancewa wannan cututtuka waɗanda suke buwaye jama'a. Idan ba HIV, akwai sanyi, akwai gundulau, akwai gwagwa, akwai hantukuriya, akwai yankan gashi, wanda dukkanin su cututtuka ne wanda in za su kama ka kuma daga nan an shiga tararrabi. Jama'a ku daure dukkanin sururrukan da muke badawa, ku daure ku yi amfani da su. Sannan dai a Genesis ina nuna mutane akwai YouTube ɗina Ikon Allah Sai Kallo TV. Da Allah ku shiga ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙaura.